ka gani ina kasuwa. Duk inda na wuce a ce ga matan wannan mutumin mai cin bashi. Gaskiya ni kan na gaji. Ai ke kin ji tsaye. Ke wannan abin duk ba za ki gane ba? Nayi da ke mu ware mu bar garin nan kin nuna min ke har yanzu saboda kayan miya sun fara ha mu zauna. To ni ina zan je gaskiya ni ina jin daɗin garin nan ba inda ran je. To kwadayin ki san cin jami'ar ki ya jawo. In kuma kin ga ba za ki iya ba to ki iya dan tafiya gida ni sai na taho. To gaskiya ni da ni na ga gwara mata yawa. Kuma ke ga bakin ki akwai san cin nashi. Cin nashin ki yayi yawa. Ba zan bar garin nan ba idan kai zaka tafi gaskiya sai dai ni. To ake kika biyo kuma sauran batu yanzu yana gare ki. Ina ganin za ki riga na tafi. Zan taho dan gaskiya tunda ni ban gama tashiwa ba. Bayan da ne mafita kenan ya zamu. To mafita mutanen da suke zuwa suna sallama. Duk wanda ya zo zan yi shame. Ke ba ki sa abin da ya ka. Daga ni sai ke fa. To shikenan da wa aka ci. Kudin. Ai duk bacin da ya jawo ke ce kike sa nake ciyo shi. Ai ko wallahi tallahi zan je gurin Manla Lado. Ba ni bane. Ni zai ciwo bashi tsawon mako 7. Ni zai rena ma hankali. Mako 7 ka ci mun bashi kuma ka ce kai ba za ka biya ba ka zuwa guri na. Wallahi za mu haɗu. Zai gane. Salamu alaikum. Wa alaikum salam dan da zuwa. Hajiya matan Manla Lado. Manla Lado na nan. Lafiya. Gaskiya yana nan amma gaskiya Manla Lado bai da lafiya. Ya samu matsalan paralyze. Paralyze kuma? Wallahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, an bani. Yanzu nan Manla Lado ya zama mai paralyze. Gaskiya bai da lafiya. To barki. Tsawon mako 7 kenan Manla Lado ya ciwo min bashi. Ni ina ganin mutuncin cewa yana da iyali bai kamata in hana shi ba. Mako 6 ya kamata in gan shi. Mako 5 ya kamata in gan shi. Har mako 7 ai abin yayi yawa amma tun da rashin lafiya ne Allah ya bashi lafiya. Allah ya bashi lafiya. To nan ya kuke kuna cin abinci? To gashi nan je wallahi yau kwanan mu 3 ma mu ci. Babu damuwa gashi wannan a ƙara wa yara wannan abu. Har da wa. Ai hakuri. Allah shi kyauta. Nagode. Sai an jima. Allah tsare. Nagode. Nawa ya baki? Me gida haka kuma za a yi? Kai baka nemo ka da ban yi da ba a samu. Da ban yi da ni ba na shi. Da ban yi da ba a samu. Ko yanzu baka sai yanzu in sun zo sun yi sallama sai in ce kana ji. Sai ba nan ko kuma dai wani ƙarya ce. Amma ke ma kin san wannan ke ai da ma yau ai zai cin kasuwa yan kaba. To shi ke. Allah ya kawo wasu. Kuma ta yaya zan sai miki kabeji? Kai. Gaskiya har ga Allah. Yau in na shiga gidan Manla Lado abinda zai iya raba ni da Manla Lado mutuwa ne. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam dan da zuwa. Ba ni ba maganan gaisuwa ya kana ba dai sallama dai shine nayi wanda ya dace ni. Me gida kina na Manla Lado? Me gida yana nan gaskiya amma ba shi da lafiya. Ba shi da lafiya. Me ya same shi? Gashi nan dai yayi paralyze gashi nan. Me gidanki ko mutuwa sai ya ban kudi na. Saboda ni na je na ciwo bashi na karba aka bashi 20,000. An zo an tsaya min a gidana idan Manla Lado bai ban kudi na ba to za mu mutu da shi saboda haka zan leka an ga wani irin wani abu ne yayi paralysis da kika ce yayi kafin Allah kai hakuri ya za a yi gashi nan haka da yake haka yake to ba damuwa ni wannan bai dame ni ba amma zan je in dawo ni na san me zan yi a hakuri ba damuwa ina nan zuwa ni na san me zan yi haba wani irin iskanci godiyan mai ne wani iskanci kenan wannan sai ban da bala'i da mai gida ka gani ba wannan ya cika masifa ka gani ba ka ga shine irin abubuwan da nake gaya maka ko ni dan hankali na ma bai tashi ba wannan da bai bukar kai da na nuna mai karfi da na dan jike shi wani zai zo bari wani zai zo ya zo sai ka nuna mishi karfi to yake kuma ba kana da karfi ni sai ki tona ni kinsa sai ki tona wannan ya baki masu komai ba wannan ya baki masu komai dai kaga yanda ya zo kaga yanda wannan da a ce na yi wasa mamari na zai hada hey I don't show gidi ba where is Manla Lado Manla Lado ba where is Manla Lado yana ciki ba lafiya what happens to me me ya faru da shi ne gashi ran ne wallahi yau mako guda kenan kaga yanda Allah ya leda shi yana ciki zaune ne sauri ko paralyzed ko yeah sorry so you don't paralyze
You don't paralyze, Abi? You don't want to pay my money? Eh? Oh, baya yi magana ko? Baya magana. Kaga da yanda. So you know they talk at all? No problem. I'm coming, eh? I dey come, madam. I'll come back, eh? I dey come. Let me go and buy fuel. Don't worry. Where they come to? To ni dai na ji ya ce fuel. Eh? Ni ba na ji ya ce fuel. Fuel? Mai kenan fa. Fuel kawai. Haka kike. Haka na ji ya ce. Bari dai mu ga da me zai dawo. Ba zai dawo ba ma. Wannan daga ganin idonsa ba imani a ciki. Ai shi ba zai dawo ba, ai kin san sojoji. Ba zai dawo. To ni dai duk wani na ce. I don't show again. Don't show. San da dawowa. I hope your husband still paralyzed, right? He's still paralyzed, oh? In body don't know the work. Oh? Wannan ba fetur ba ne? Yes. Ba fetur fa nake ji. Monsa. Me gida fetur ne fa. Monsa. Yeah, you don't talk back. Me gida ka tashi ka bashi hakuri fetur ne fa. Monsa. I said, don't worry now. Monsa. Say you don't talk. Monsa. Oga dan Allah ka yi hakuri. No. If I burn him, you go talk. Oga dan Allah ka No, don't worry. yi hakuri. Monsa. Dan Allah ka yi. Okay. Dan Allah. Don't worry. Kai mun hakuri. Come. Wallahi sharrin So ba. you can lie for me. Sharrin ba. Wallahi sharrin ba ne labai. Madam, say your husband no. Wallahi sharrin ba. Okay, Wallahi sharrin ba. Hang. Put your leg up. Then your hand for down. For ground. Put your leg like this. My friend. I said put your leg here. Ina da ciwon tumatir. Put your leg. Ciwon tumatir yalla bai. Give me stick. Who help me with stick? Okay. Remain like that. Yeah? You go join her. Don't worry. No, my friend, stand up. Stand up. I say you should stand up. Tomato, go. So go and look for. Ni kuma me yana. Come, madam. So, okay.